Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tutorial namu mai albarka, ko kamar yadda muka dawo. Akwai abubuwa guda biyu da nake so kafin mu koma karatu, normal karatu, na fara yi mana su. Shine bayani akan wasu abubuwa da suke jawo mana asara sosai a cikin Propfirm account. Of course, mutane suna asara sosai sosai a Propfirm account dalilin wannan abubuwa, rashin fahimtar wannan abubuwa guda biyun. Daga ƙarshe kuma ina so in bada wata ɗaya taƙaitacciyar shawara gare mu baki ɗaya, yanda ya kamata mu gyara wani kuskure da muke aikatawa, this is very important, mu gyara wannan abun gaskiya in dai har muna so mu ci gaba da samun abin da muke nema a cikin kasuwannan. Shi wannan abun menene shine bayani akan fahimtar rules na daily drawdown, maximum drawdown da trailing drawdown. Waɗannan abu uku, all drawdown ɗinnan da muke ba wannan, lalle lalle ya kamata mu tsaya mu fahimce su, because in baka fahimci wannan drawdown ɗin ba za ka daɗe kana shan wahala ne gaskiya, baka wannan ba. Kuma abu ne wanda simple, in dai kai baka wahala to kai ka wahalar da kanka. Misali, akwai daily drawdown, daily DD, akwai kuma weekly, wai akwai kuma maximum drawdown, shine maximum drawdown, akwai kuma trailing drawdown. So, mu ɗan yi magana akan kowanne daga cikinsu, waɗannan guda uku, daily drawdown, maximum drawdown da kuma trailing drawdown, suna da matuƙar mahimmanci mu tattauna akan su gaskiya. Suna da matuƙar mahimmanci mu tattauna akan su. Shi menene daily drawdown? Menene maximum drawdown? Menene kuma weekly drawdown? Menene daily drawdown? Menene maximum drawdown? Yanzu misali, kai ne kaje ka siya account mai 10K. In ka siya account mai 10K, ka caji na fa ina tunanin ya ƙare. In ka siya account mai 10K, kana so ka yi amfani da shi wannan account mai 10K ɗin. Misali, mai $1,000, ka siya account mai $1,000, za ka yi amfani, mai $10,000 za ka yi amfani da shi. So, bayan ka siya wannan account ɗin, kana so ka yi amfani da shi, za su ce maka daily drawdown ɗinsa is 5%. Kun fahimta? Abin da suke nufi kenan, daily drawdown ɗinsa 5%. Daga lokacin da ka rasa dala dubu ɗaya, daga lokacin da ka rasa dala 500, wannan fa daga lokacin da ka rasa dala 500 a rana, shine daily drawdown, ka ci daily drawdown ɗinka kenan. Daga lokacin da ka rasa dala 1,000, ka ci maximum drawdown ɗinka. Idan 5K ne, idan mai dala 500 ne, misali, mai 5K, bari in sake mana abun gwari-gwari yadda za mu fahimta. Misali, 5K account, daily drawdown, 500, 250, misali. Maximum drawdown MDD kenan, drawdown shi kuma misali $500. Dole sai ka san wannan abun fa za ka iya fahimta. Mu yi misali da 5K kawai. Wannan dala 250, in dai ka rasa ta a rana ɗaya, to ka rasa account ɗinka. Dala 1,000 kuma, in dai ka rasa ta a kwana biyu, shi ma ka rasa account ɗinka. Ina fatan mun fahimta. Dala 1,000 idan ka rasa, dala 1,000 idan mai 10K ne, kuma idan ka rasa dala 500 a account ɗinka, to ka a rana shine maximum drawdown. Idan kuma ka rasa, shine daily drawdown. Ina fatan kun fahimta. In kuma ka rasa dala 1,000, to kawai percentage ake nema. To shi ta ina trailing drawdown yake zuwa? Shi trailing drawdown iya zuwa ne daga lokacin da trailing drawdown iya zuwa ne daga lokacin da muka daga lokacin da misali
ka samu dala, misali yanzu maximum drawdown ɗinka dala 500, daily drawdown ɗinka dala 500 ne, so sai ka je ka samu dala 700. Babban abin da kuke tunani shine lalle sai ka cinye wannan dala 200. Misali ka ƙara dala 200 kaga yanzu sai kai tunanin dala 700, to ba dala 700 bane. Ba sai ka cinye wannan dala 200, wannan dala 200 zaka ƙara ta ne sai kai multiply ɗinta a ciki. Misali da dala 500 ne sai ka samu dala 200. To sai kai tunanin ai sai an cinye dala 200 nan za a zo a cinye dala 500, to ba haka tsarin yake ba. Tsarin dala 200 nan zaka sake zaka ƙara ta akan dala 500 ɗin. Idan ka ƙara ta akan dala 500 ɗin nan sai ka raba ta, misali kaga ta zama dala 100. Idan ka ƙara ta sai ka zaka ƙara ta akan dala 2000, dala 2500 ɗin nan. Wai awai akan dala 10,000 misali sai ka sa dala 10,200. Tunanin ka gare zama wai maximum drawdown ɗinka, wai daily drawdown ɗinka ya dawo dala 700, ba haka yake ba. Shi trading drawdown iya zuwa ne a kawai a maximum a daily drawdown ake fahimtar sa. So rashin fahimtar wannan yasa muke tafka asara sosai. Maximum drawdown, trailing drawdown a daily, misali yanzu account ina dala 500 ne zan kawo. Misali zan samu dala 100, misali sai ka samu account ɗinka mai dala 10,000 ne. Mai dala 10,000 ne, sai ka je sai ka samu dala 1,000. Wai sai ka je ka samu dala 100,500 ma misali. To sai account ɗinka misali ya zama dala 1,100,000, dala 10,500 misali. To ta ina trailing drawdown zai zo ya maka illa? Daga lokacin da ka fara tunanin cewa, sai ka cinye wannan, daga lokacin da ka fara tunanin cewa wai sai ka cinye dala 500 tukun, zaka zo ka sake cinye wata dala 500 tukun na nan ka yi losing account ɗinka. To daga lokacin baka fahimci yanda trailing drawdown ɗinka bane. Trailing drawdown ɗinka ɗin nan zaka zo ka lissafa dala 10,500 misali, dala 10,500 idan ka lissafa sai ka auna sai ka ga a cikin dala 10,500 misali, idan ka raba ta misali in ka raba ta ka cire 5% misali, ka cire 5% misali, in ka cire 5% ɗin dala 10,000 ɗin nan, ka cire 5%, ka ga da 5% ɗinka dala 500 ne. To idan ka lissafa za ka ga dala gaba ɗaya ƙarin da kake bai kai dala 600 ba, dala 530 kake da shi da wani abu, dala 550 ne ko da 60 da wani abu. So yawanci abin da yake cutar ku ko dala 600 ma, to yawanci abin da kuke cutar ku kana za ku yi tunanin misali yanzu na samu dala 500, na yi trading na samu dala 500, to lalle sai an cinye wannan dala 500 ɗin tukunna za a dawo a sake cinye wata dala 500. Wannan iya yawan sa kuna lutin account ɗinku. Abu mafi mahimmanci da mutum zai ɗauka kawai ka ɗaukar wa kanka cewa ko da yaushe kawai trading ɗinka ko nawa ka samu kawai kake kallon daily drawdown ɗinka wanda kamfani ya baka, wannan shine nutsuwarka a trading. Ina fatan kun fahimta. Wannan shi za ka yi apply a 10k, shi za ka yi apply a 20k, shi za ka yi apply a kowane account. Idan ka bi wannan insha Allah za ka fahimci ainihin yadda trailing drawdown yake. Shi ya fi ƙarfi a daily drawdown dama ake, shi maximum drawdown kuma shi ba ruwansa. Ko dala 10,000 ka samu a hankali cikin sati ka yi losing ɗin wannan dala 10,000 ribar ka, ba ruwanka da maximum drawdown. So wannan shi ne abin da ya sa mutane da dama suke rasa kuɗinsu a Propfirm account. Duk wanda ya bi wannan method ya tsaya ya auna insha Allah zai fahimci abin da nake nufi. So Ubangiji Allah ya bamu sa'a. Ga waɗanda ba su yi mana subscribe ba, muna roƙo da Allah da ku yi mana subscribe, ku yi like, ku yi share, ku yi kuma comment. Na gode sosai, sai anjima.